ake a arewa. Ina za mu sanya ka yan arewa. Babu tsaro a arewa, kullum kisa ake a arewa. Ina za mu sanya ka yan arewa. Arewa na aka haifi babana, arewa na aka haifi mamana, arewa na aka haifi kakana, arewa na ne nake sana'ana, arewa na ne gun alfahari na, arewa na ne kasar dangina, arewa na aka haifi matana, arewa na ne na haifi diyata, arewa na ne na yi makaranta, har ma na san abokai da zumunta, arewa bana yadda a taɓa ta, na yi shiru wai da bata da gata, ga wasu can su rikita ta, buri na su lalata ta, buri na su ɓannan ta, bude arewa muna kishin ta, wayo Allah arewa, babu tsaro a arewa, kullum kisa ake a arewa, ina za mu sanya ka yan arewa. Mu yan arewa, babu tsaro a arewa. Wannan gaske ne, haka yi tare an sarin waka. Insecurity a arewa, corruption in arewa, also jobless in arewa, issue of raping in arewa, injustice in arewa, much kidnapping in arewa, lack of knowledge in arewa, poverty in arewa,